na shafa tsawon lokaci ina jiran bayanai. Sunanki Maryam, kuma ke ɗin kina da wata baiwa. Sannan kuma akwai wata ajiya tawa a gurinki, kin to min da ita? Ya aka yi kasan sunana? Ba sunanki kaɗai na sani ba, har da abin da zai faru da ke yanzu da kuma an jima ke har gobe. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato ga baiwar ki nan kin ajiye a cikin gida. Har zaki bacci karfe 9 na safe baki tashi daga bacci ba? To ai ba bacci kika zo yi duniya ba. Ki tashi ki je ga wanke-wanke can yana zaman jiran ki. Kuma idan kika sake na dawo ɗakin nan na taddake baki tafi kin je kin yi min abin da na saki ba, jikinki ne zai gaya miki. Kare mata kallo da kyau. Wannan 'yar gata kenan, shalele na. Shalele, ki kalle ta da kyau. Ki sake inda an tarar da ke baki tashi daga ɗakin nan kin je kin yi abin da na saki ba, jikinki sai ya gaya miki. Kin ji? Kin zo gidan nan ko ruwa kin gagara sha? Na goshi ne an tunanin kai. Gaskiya ki dai har yanzu ba kunta ta ki. Kai. Shiga uku. Wai har yanzu Adam bai fito ba? A'a. Mu ma shi kanmu shi muke jira har yanzu. Ina wuni? Lafiya kalau. To bari shiga in kira muku shi dan gila yana can yana baga game. Gaskiya ya kamata. Dan halar gashi nan bayan su ana magana shi. Anti na kwana? Ka tashi lafiya ya kake? Ina lafiya kalau yanda nake. Yayi na kwana? Lafiya kalau an tashi lafiya. Lafiya lau. To masha Allah. Baguwa ce dama take so ta tafi to sallama. Allah sarki. Allah ya kiyaye ki gaida gida. Ni ma ya da mun ta san dama ina da wani jin. To tunda fita za ka kai dropping ɗinta ko a tasha ni mana? Ai mota ta samu matsala tana gareji. To. To ai ba matsala bane. Sai in baka mota ta ko? Kaga, ya bari mu fito ma mata. Ni fa gaskiya mun yi magana da Sandar zan raka sa wani waje. Yana hanya ma zai zo ya dauke ni. To ai kin ga akwai magana da zamu yi da shi ma na manta. Zo mu yi magana. Na manta ma tun da nake so. To a zo a yi maganar mana anan me sai an je daki. Kai, ai to ni ma Allah ya sa ga tawa kanwa a kusa da ni na shiga wannan yan ubanci na gidan nan. Kai. Ka san wani yarinya kuwa? Nafisa kenan. Saura shekara ɗaya ta kammala karatunta na nursing. Yau shekaranta 2 da kammala sauki alƙur'ani. Sannan tana jin turanci, tana jin larabci, tana jin faransanci. Ga ilimi ga hankali kuma ga tarbiyya duk a gurin Nafisa. Allah sarki. Amma gaskiya ta yi kokari. Yaya? Ta yi kuwa? Well, she is good looking. That's not what I mean. Abin da nake nufi shine kana santa? So kuma yaya? A'a. Wai kai Adam yaushe za a samu wacce kake so ne? Fi sabilillahi.
lokaci yayi da ya kamata a ce yanzu ka zama cikakken mutum. Wannan shine muradin mahaifiyarmu tun kafin ta bar duniya. Amanan ta bar mana fake. Kaga yaya komai lokaci ne, insha Allah nan ba da daɗewa ba lokaci yana zuwa. Wani irin lokaci kuma kake jira Adam? Ka kammala karatunka, ga aikin yi kana da shi, ga muhalli, ga dukiya an tara maka, wanda ko zama za ka yi a yanzu da kai da matan nan da za ka aura ku ta cin kuɗin nan ba zai taɓa karewa ba har ƙarshen rayuwar mu. To me yake jira? Yaya kai haƙuri, insha Allah nan ba da daɗewa ba zan cika ma muradin ka yi haƙuri. Kawai dai har yanzu ne ban samu da ta kwanta min bane a raina. Kai haƙuri yaya. Yaya kaga Samir yana kira na. Sannin ki. Yawwa, Kin yi kyau. ba bakinka na fara ji ba. Gaskiya ne ba a bakina kika fara ji ba. Amma ya kamata tawa ta zama ta musamman domin ni din na musamman. Kin yi shiru baki ce komai ba. Kin gane na ganki ne na kyasa. Domin hakan alfarma ce a gare ki. Domin duk matan garin nan ba kowace ce za ta samu irin wannan damar da kika samu a gare ni ba. To ni ka matsa mun wuce ko kuma in tara ma jama'a. Allah sarki iko. Ai in duk mutanen garin nan za su taru ba wanda ya isa hana ni abin da na ga dama a gare ki. Ke kin san haka. Kin yi shiru baki ce komai ba. Wannan yarinya ta taro mace. Ke? Hanya ba gidan ma. Idan za ki zagaye duniyan nan kina gudu, zan bi ki domin na hukunta ki. Kin gama guje-guje? Na Allah kai haƙuri. Ba na yin haƙuri idan aka yi min laifi sau ɗaya. Ba na ba da damar yin na biyu, nake ɗaukar mataki. Da Allah ka taimake ni. Kar ka cutar da ni. Da Allah kai haƙuri. A'a, to ke me yasa lokacin da ina neman alfarma a gurin kika ki ba da damar haka? Bacin zuciyata ta kamu da sanki. Eh? Na amince, na karbi soyayyanka. Kin karɓi soyayyata. Ƙarya ne bari in gaya miki. Duk da ban yi makarantar boko, ban kuma yi makarantar allo. Ni tantirin da duniya ne, na goge a harkar iskanci. Ni tantiri ne. Ba na yadda a tantiranci na a maimaita min kuskure ko a jure min kuskure. Saboda kina takama da kyau ko? Na gani na kyasa. Daga yau zan lalata miki kyan naki. Sai in ga waye zai alfahari da ki. Kin ji ko? Ummina, me yasa kika yi shiru kika zauna ba za ki ci ba ne?
Umma yayin Maryam yake jira ta gama sai mu ci abincin tare. Me yasa kike son kullum ke sai kin bata min rai ummi? Kada fa ki manta ummi. Ke ce yar da nafi kowa son ki kuma nake kaunar ki. Ina ruwanki da wannan banzan yarinyar? Karsanar banza. Wai har kike ce mata wani yaya Maryam. Daga yau sai kan ƙara jikin ce mata yaya Maryam. Sunanta Maryam. Kin ji ko? To amma umma ita ma yar ki ce ai. Allah ya kiyaye in haifi irin wannan. Daki daina kwalla. Umma tana son ki fa kuma ni ma tana so na sosai umma. Ummi kenan. Yarinya ce ke har yanzu. Baki san son gaskiya ba ballantana ki san son ƙarya. Wannan makirar yarinyar da kike gani ita ta hana ni yanci a cikin gidan nan ta hana ki yanci. Ta hana ni yanci a cikin ƙauyen nan. Ke yanci ba ni da shi a cikin duniyar nan baki ɗaya saboda ita. Ni dai ba ci ba sai na jira ta gama sai mu ci tare. Ki jira ta sai ta gama. Dan yanzu ta fara min wannan aiki. Ba ta yi ma komai ba barin gaya miki. Domin idan ta gama bokiti za ta ɗauka ta tafi ta je ta ɗebo min ruwa. Kuma idan ta da daga ɗibar ruwa sai ta share min gidan nan tsaf tukunna. Ki zauna ki ta jiranta. Kar ki ci. Kar Allah ya sa ki ci. Kin ji ko? Ke kika sani. Kar ka sake ka taba min kula. Har sai ka amsa min tambayoyi. To ina jin ki aji. Yanzu Adam ka faɗa min a rayuwarka wa kake so. Gaskiya an ci barin gaya miki wata magana. Gaskiya dai a halin yanzu babu wacce nake so. Adam, amma ka san ya kamata ka cika burin Alhaji da ɗan uwanka ku. Zan yi kokarin haka. Kawai lokaci kaɗan za ku bani. Adam ka san menene? Ka cire batun wannan yarinya ɗan uwata ce. Ta haɗa duk wani abu da ya kamata a ce mace ta gari ta haɗa. Ta haɗa abubuwa da ya kamata a ce mata aure ta haɗa Adam. In ka same ta ka dace da macen aure. Naji, anti. Amma na miki alƙawari zan kawo wanda ta haɗa fiye da haka. To faɗa min yaushe. Kawai lokaci nan ba da jimawa ba. Kai ko? Kunnen kashi ne Adam. Kai ko? A cici. Ina ɗan wani abu ne. Adam sai ya kamata ka fahimci matsayinka cikin rayuwata. Tun shekaran jiya zuwa yanzu da kake gani na a tsaye a gaban ka ban ci abinci ya kai loma 10 ba. Subhanallahi. Ban iya bacci ko na awa ɗaya ba. Tunani ne kawai nake ta yi. Me yasa fi haka? Soyayya ce. Tun da muka gama karatu a London nake da burin mai aure amma kai ka ki fahimta. Iyo haƙuri don Allah. Baka ce komai ba. Maganar gaskiya duk duniya ba wani ɗan namiji da nake so. Adams ina son ka please. Ki haƙuri na fina. Ban gane na yi haƙuri ba. Ba na ɓoye gaskiya. Ina faɗa abin da yake cikin zuciyata ba tare da na ɓoye komai ba. Ban taɓa jin sanki a cikin zuciyata ba. Kawai abin da na ɗauke ki abokiyar karatuna. Wai menene aibu na? Na fina, kina da kyau. Kina da kirki. Kawai ba na son ki. Ki haƙuri. Kai mallaki na ne ni kaɗai kuma wannan abin zai tabbata insha Allah. Kai haka Allah yake ikon sa. In ka rasa wani abin sai ka samu wani. Tsarin Allah kenan ga ta kyakkyawa fiye da wacce da akuya. Kai to fa Allah sa halinta ma ya fi na waccan. Ina za ki je ne?
ana miki magana kin shiru. Ko bebiya ce ke? Bebiya? A hakan bebiya ce ke? Allahu akbar kabira. Ba wanda zai ganki ya ɗauka haka kike. Tabbas na yi tsuntuwar soyayya. Na samu abokiyar rayuwa wacce za ta taya ni rayuwa ta har abada. Kin ga shi kenan? Gashi ba kya magana. Barantane a kawai miki tsegumi a kaina. Gaskiya ina son ki. Ina son ki. Yi haƙuri don Allah. Ki daina kwalla. Ki haƙuri don Allah. Sai ki zana mun fulawar da kika zana. Ina mana. Ki zana. Ye, wato ma hutawa kike yi. Yar sarkin marasa mutunci, ina aikin da na saki. Tashi ki zo ki fice ki tafi ki je ki min aikin da na saki, kin ji ko? A ba za ki fice ba? Sai na zo na ma zo ki wuce. Wuce na ce. Sai na ake ki kawai. Hambare ki. Yanzu kai Adam, a ce har yanzu a ƙasar nan ka kasa fidda mace guda ɗaya da za ka aura? To shikenan na san yadda zan yi magana. Akwai wani aboki na Istanbul yana da 'ya'ya mata kuma dama burinsa ya za ya aurar da 'ya'yansa a nan ƙasar mu Najeriya. Tunda abin na kaka ne zan mushi waya in gaya masa ina da buƙatar ɗaya zan aura a ɗaya. Tunda Balarabi ya kace su. A'a, daji don Allah ka yi haƙuri. Don Allah ni ba na buƙatar auren 'yan wata ƙasa ko wani balarabiya, ni a yi haƙuri 'yan Najeriya nake so ko kuma nan maƙotan mu Nijar. Amma ni ne haɗan da balarabiya. Dadi, ka bi da wannan shashen yara tun kafin ka dawo nake fama da shi. Amma bai ji ba. To tun da yanzu ya ce 'yar Najeriya ko 'yar Nijar, to ya nuna mana gimbiyar tasa da yake so a Najeriya ko Nijar sai a je a ɗaura aure. To na ji a yanzu zamani nake ka fito da ita yanzu maga watan ta wace ce ko ma ta ina ce mahaifiyarka ba na bace an tunka ce nuna mu daji yanzu dai babu amma nan ba da daɗewa ba insha Allah na yi alƙawari zan nuna mu nan ba da daɗewa ba wallahi dadi idan ba a yi da gaske ba ko to wannan yaron tsohon tuzuru zai zama tun da ya ƙi nunawa a cikin 'ya'yanka na Kaduna ka ɗauko ɗaya dadi kai masa auren dole ai ba a yi wa maza ba fara ta kai shi wallahi an gama karka damu wallahi tallahi na baka one week ka fito da matar da zaka aura in ka ƙi ka san muna da yan uwa Kaduna ina da cousin zan lallaba maka auren dole kamar yadda ɗan uwanka ya faɗa. Dadi, don Allah ka yi haƙuri. Ina san kana so ina san ba za ka yi min auren dole. Don Allah ka yi haƙuri. Ka tabbatar mace ka tana Kaduna. Dadi. Aikin banza kawai aikin ne. In ban da shegantakar banza sai a zauna a dinga zane-zanen banza da na wofi wato gabewar ku nan kun samu ko? Umma fa ni na ce fa ta zana min fulawa fa saboda in kai wa Habiba ta mun lokacin Maulidi. Sai ki bari idan ta gama mun aikin da take mun in ya so sai ta zo ta zana miki. Ummi ba na son ki ni bibin banza fa. To bari na taya ta sai mu gama aikin. Da wannan ummi zo nan. Nace zo nan. Me yasa kike son yin jayayya da ni akan wannan kurmar yarinyar? Umma ba jayayya nake da ke ba ina tunanin kamar tana buƙatar taimakon mu ne. Wannan tuhumar da kike min ummi wato shine tukuicin soyayyar da nake nuna miki ummi. A'a umma in na koyi aikin gida zai amfani ni a gidan mijina na zauna lafiya.
A haka kamar gata kike min, amma a zahiri ita kike wa gata. Amin wa alaikas salam. San da zuwa. Ba na son sanin zuwa naki. Ta ce ba na so. Wato ke ko da yaushe ba kya so ki bin magana da na gaya miki. Idan za a shiga gidan nan sau dubu za a tabbata yarinyar tana aiki sau dubu. Ita ce shara, ita ce wanke-wanke. Shi ke kido kanki adalci dan Allah dan Annabi. Yanzu jiki da jini Allah bukatar ku. Yanzu fi sabilillahi malam in ban da abinka wani gida ne kaga cewa ya mace ba za a saka ta aiki a cikin gida ba. Ai ko duk gidan da ya kamata da ya mace za a sa ta aiki, idan ko ba za a sa ta aiki ba aikin nan fa ana sa ta ne domin gyara ba wai don mugunta ba. Idan gata ne ba za ki sa ummi ta aikin ba ko ku kin fasan Maryam ne akan ummi. Yanzu malam kana so a gaban su ka zuba min da mutunci. Gaskiya nake gaya miki kafin ke ki zubar da mutuncin naki ya kamata ki gyara. Ummi da komun tabarma. Ki mance komai rayuwa ce kaddarar haka ta zo. Shin faɗa mai tana. Mance komai da ki daina kwalla. Ke, mare, zo. Yaki. Yawwa, zauna. Maryam yar baba, sannu. Da ki daina kwalla. Yawwa, Maryam. Naki ne. Allah sarki. Mu ina tamu, ko dai ita kadai ka siyowa? Ita kadai ne na siyowa. Idan kuma kuna so ta zo ta san muku, ku zo ta san muku. Me a ciki? Ai shi kenan. Kinga, ngo. Kayan cefanen nan. Sau tari kine min daren tuwo kwanan nan. Kullum sai kin min daren tuwo yanzu ba sabon dalili ba. Kar ki dake min daren tuwo nan yau. To kaji. Allah sarki. Wannan abin yana daure min kai wannan yaron sai ka ce wadda aljana ta aura. Ni kaina abin ne yana bani mamaki, babu kalar irin macen da ba a nuna mishi ba, ƙarshe har balarabiya an kawo mishi ya ce baya so. Abin ne yana daure min kai. Shi yasa nake tunanin aljana ce ta aure shi. To in dai kuwa haka ne dole sai an hada da addu'a. Gaskiya ne, ina gani kamar yau zan je wajen malam Rayyan. Gaskiya kam ya dace. Kamar ana sallama. Waye shigo? Assalamu alaikum. Amin wa alaiki salam. Na wannan ku. Lafiya kalau alhamdulillah. Ƙaraso mana ya kika tsaya bakin kofa. Sannu dai ko? Ban gane ki ba. Adam ne ya turo ni na gaishe ku. Adam namu na gidan nan dai? To, bismillah. Zauna, ba ta wuri ka zauna ko? Lafiya dai ko? Muna soyayya ne da shi kuma mai alƙawarin aure. Shi ne ya ce in zo mu gaisa, Alhaji zai dawo ya gani. Alhamdulillah. Wannan abu ai yayi kyau. Gaskiya kam. Sai dai gashi kash Alhaji ya fita taro. Na so a ce na gidan nan ya ganki kuma ya ga wannan. Gaskiya kam da zai yi farin ciki sosai. Yaya sunanki? Nafna. Ya kamata ki kawo surkan ruwa. Jin sha kafin ƙara jin sauran zantuttukan da yanzu kuwa. Ai, wannan abun farin ciki. Salamu alaikum.
Ya naga ka tsaya. Ai asirinka ya tono. Ka karasa ciki na kawo ruwa mai magana. Haba Adam. Dama kana da budurwa zan kaɗe ɗiya wadda kake so ka aura, amma tuntun ka kana bata mana lokaci. Kaga yaya Luka, karka ce komai. Kawai sai dai ne addu'a Ubangiji Allah ya sanya alkai. Dan karka zo kai magana ma ka fitar da abin da bai kamata. Wannan abu yayi kuma gashi kun dace. Kin ga jirgin sama? A ina? Haba, jiya da kika je ɗibo ruwa? Ya yake? Ke Maryam. Ai wanda ya daure miki gindi ya riga ya fita yanzu ko? Gashi ki dauki kuɗi na ki tafi gidan su Jamila ki je ki siyo min barkono. Yanzu nan ki je ki kawo min kuma ki zo ki daka min shi yayi laushi lukui a gidan nan. Ba ki wuce ba da ke nake ba? Ke zo nan nace miki. Nace ki zo nan ki zauna. Duk sanda na aike ka sai ki ce zaki je ki raka ta. Wai sa ki a ciki? Hatta mahaifinki Ummi ya fi son faranta mata rai fiye da ke. Ya fi ƙaunarta sama da ke. Ya fi damuwa da ita sama da ke Ummi. Amma haka kike tuhuma ta wai saboda ina neman in kwato miki yancin ki Ummi. Yanzu a duniyar nan Ummi kai ne kaɗai zaka so naka ya ci gaba. Kowa da kika gan shi Ummi ta kansa yake yi. Ummi zo nan, na ce ki zo nan. Abin da nake so in sanar miki Ummi daga yau sai yau kada ki ƙara shiga tsakanina da wannan kumar yarinyar. Kin ji abin da na faɗa miki? Idan har ba haka ba wallahi ke ma sai ranki yayi mummunan ɓaci. Barkuna kuma mutunci. Sha da bata san abin da yake mata ciwo ba. je ki gaya mata cewa baki samu ba abin da za ta yi miki. Da Allah mu je da Allah. Ku tsaya ku ta jin tsoron wani mutum ba abin da zai muku da mu je da Allah mu je. Ba abin ni na ce miki baki je a. Umma ki yi haƙuri za ta dawo ai. Barkwanan ne da wuyar samu yake. Za ta zo ta same ni da ni take zancen nan wallahi. Sai dai in ba za ta dawo cikin gidan nan ba jikinta sai ya gaya mata. Ta je ta share duwa wuce zamanta ko? Je ki kawai je ki shige. Ba abin da za ta yi miki komai a hankali. Je ki da Allah. Ki je mana. Ki daina jin tsoron ta fa ba wani abu da za ta iya miki fa. Ki je da Allah ni nace ki je da Allah. Ki je ba matsala ki je ki shiga. Ba komai. Dogara da Allah. Kar ki sake ki shigo min cikin gidan nan. Kar ki sake ki shigo min cikin gidan nan.
mara kunya fitsararriya. In aike tun ɗazu ki kamun sako ki dinga bilin tuwa kina yawo a gari sai yanzu ki dawo min gida ina kika je kika zauna baki je aiken ba. Rufe min baki mara kunya kawai. Au kudin kika je kika dawo da su ma baki siyo ma abin da na aike ki ba to ba ni kudi na ba. Kai kul kina marinta sai kin ci goron dole barin gaya mi. Wai waye ne? Ni ne nan. Ni ne. Malam lafiya? Ba lafiya ba in dai zaki ci gaba da dora hannunki a jikinta da sunan duka to ba zai taba zama lafiya ba barin gaya mi. To me naka a ciki? Ni masoyinta ne kuma mai ƙaunarta ne, ni zan aure ta insha Allah. Duk wanda ya bata wannan yarinyar ni ya bata, duk wanda ya taba ta ni ya taba. Kowaye sai na ɗauki mummunan mataki a kansa. Ke ko mahaifinta ne, ke bari mu gaya miki ko ke ce. Share hawayenki masoyiyata. Daga yau ba za ki sake kukan zaluncin da wani ya yi miki ba. Ni da kike gani na ishe su duka mutanen gari. A barki mu. ai babu irin wani kokari da ban yi ba domin a samu zaman lafiya a gidan nan nawa, amma matan nan tawar da kai ganin ta ladidi ita kadai ce ba ta kauna yarinyar nan Maryam. To duk da cewa da bebaye suna da fada, amma Maryama kam ba ta da fada, tana da ɗarbiya ta kirki, domin duk garin nan duk inda ta ga mutane za ta gaishe su, kuma Maryama ba ta da abokin fada a garin nan, duk da dai bebiya ce. Sai dai ladidi kadai in gaya maka a duk faɗin garin nan ita kadai ce ba ta son yarinyar nan. Ƙawa tana iya kishi da saurayin ƙawarta, uwa tana iya kishi da matar ɗanta. Ai ba abin mamaki ba ne matar ka ladidi ta yi kishi da Maryam saboda ƙaunar da kake nuna mata a fili. A tsaya tsaya malam tsaya. Shi kenan kuma sai tsane ta yattawa kake son tsana ko ne? A'a ba haka nake nufi ba, amma ka rage mata tsananin san da kake mata a gabanta tana gani. In za ka tuna fa yarinyar na Maryam fa ya ce ga ita ladidi tunda ya ta ce. Na san kin gane kuma yanzu za ki iya buɗe bakin ki magana. Na gane ka a bakin titi, na yi bacci, na yi mafarki da kai, mun haɗu da kai a birni. Kin san me yasa na zo nan? A'a. Na zo na fassara maki mafarkin da kika yi da ni na farko, amma za ki iya tuna me ya faru? Ina magana da kai, amma ba zan iya tuna komai ba. Sai kalma ɗaya da ka ce, ka san abin da zai faru da ni, sannan mota ta kaɗe ni. Na ce kin san wani abu wanda ya shafe ni, wanda ni ban sani ba, ke kika sani, ke za ki faɗa ni. Waye kai? Kin fi ni sani, amma kafin ki faɗa min zan sanar da ke fassarar mafarki. Wannan garin da kika shiga, ba birni kika shiga ba, masifa ce za ta faru. Sannan motar da ta kaɗe ki yana nufin wani ibtila'i ne zai faɗa maki a rayuwa a kwana. Ba ibtila'in ba ne musu. Abin da zai fitar da ke daga cikin ibtila'in ya fi ibtila'in zama mace. Na shiga. Sai kin gwammace kin dawwama a cikin masifar farko akan wadda za ki shiga a gaba.
Ke saurare ni. Wannan nikar ki tafi can inda babanki. Ke dakata mun shiru. Nika na ka miki ki dauka ki je ki kai wa. Ki je ki kai mishi ya baki kuɗi. Ki kai nika kuma to ni shashancin nan da kike wannan duk magana ke faɗa bana jin abin da kike faɗa. Wai harara adu. Ni na ce ki dau nika ki kai wa babanki ya baki kuɗi. In an nika ki dawo min da shi gida. Idan kika sake baki je kin dawo yanzu kin kawo min nikan nan ba. Kin san ni jikinki ne zai gaya miki. Kin ga? Shi ke. Me yasa kika zo gidanmu? Bai kamata kai mamaki ba. Wannan shi ne karo na ƙarshe, kar in ƙara ganin kafar kike a gidanmu. Ba gidanku bane kai kaɗai, ni ma gidanmu ne. Haka za a yi soyayyan ba tare da budurwa ta je gidan saurayin su ba. Kinga, ni ba saurayin ki bane, ki ba budurwa ta bace. Ina so ki cire wannan daga cikin zuciyarki. Duk da cewa yanzu ka faɗa haka, ina fatan nan gaba za ka canza magana. Kinga, in kika sake zuwa gidanmu duk rashin mutuncin da ne miki kika siya kika biya da kuɗin ki. Rashin mutunci? Akwai rashin mutuncin da ya wuce ka kalli ƙwayar idon mutum ka ce ba ka san shi? Da kika fahimci haka, me yasa ba za ki fita daga rayuwata ba? Na yi ƙoƙarin hakan tun bayan da muka gama makaranta, amma sai na fahimci cewa ko ina so ko ba na so, ko kana so ko ba ka so, kai ƙaddara ta ce, ni ƙaddara ka ce, ba wanda ya isa ya raba mu. Dan Allah, dan Annabi, dan Allah ki fita daga rayuwata, dan Allah, ni ba na so ki ja min wata matsala. Ai da zan iya haka, ba sai ka roƙe ni ba, amma wallahi ba zan iya ba. Aka ji ka ce? To da ni da ke shege ka fasa. Wato lamarin aure a zamanin nan cin nasararsa wani yaƙi ne ga mata. Don haka samun nasarar tasa sai ɗaiɗaiku fa. Turka shi a wannan zamanin da gidan miji da gidan yari marabarsu 'yar kaɗan ce. A lallaɓa a ɗan samo mata mai ɗan dama-dama ko ta ɗan sarara. Wato ba samun mijin ba, auren ne matsala. Kenan zamanta da mai ɗakinka zai fi mata kyau akan rashin sa'ar mijin aure? Malam Tsalha, ina ƙaunar Maryam sosai yadda ya kamata. Kuma kamar yadda ta sha wahala da baƙin ciki da tasowarta a cikin gida, ba na fatan ta samu haka a gidan mijinta. Ya zama da gidan mijin ne zai mata shine aljannar duniya. Kuma ba na fatan ko ɗigo ɗaya ne ƙwaya ɗaya na hawaye ya zuba a gidan mijin. Ni abin da nake so ka fahimta, duk abin da zai faru da ita a gidan miji ibada ne. Gaskiya ni ba zan yi da haka ba ga Maryam ta. Idan ta Allah ta kasance a kanka, Maryamu ba ta yi aure ba, ya za ta rayu? Wa kake tunanin zai aurar da ita? Wai har yanzu wannan banzar bebiyar yarinyar bata fito ba? Ke Maryam, ki fito daga ɗakin nan ko in zo in fito da ke. Ina zaki? Ke kurma bebiyar banza bebiyar wofi ina zaki nace? Kan uba duk zaman da na ina zaune ana ina zaman jiran ki baki fito ba sai yanzu ki ce min wani yaya aje ki dauki ƙwarya ta ki tafi ki kai min dukana. Nace ki aje ai wallahi sai dai ki je ki fitsarin a jikin ki. Mara kunya kawai. Maza ki kama hanya ki tafi. Salamu alaikum. Ya kamata ka fahimci cewa na shirya duk wani cin mutunci to zarci da zan fuskanta daga gare ka. Ina son ka, soyayyar ka ta rinjaye duk wani kunya da fushi. Ba na jin kunyanka kuma ba zan yi fushi da kai ba. Ba na fata a ce na ɓata wa kowa rai ko kuma in zama sanadiyar zubar hawayenki. In dai abin da kake faɗa gaskiya ne, in har damuwar da kake a kaina har zuci ne, ka ce kana so na.
Duk abin da kake so ko sharaɗi zan bi kuma zan maka biyayya in har ka amince za ka aure ni. Ni kai kaɗai nake buƙata, zan ɗauki nauyin rayuwata da abin da zan haifa. Kai karan kanka in kana so zan ɗauki nauyin rayuwarka. Idan kana so mu kuma ƙauyen ni rayuwar wahala, na amince. Idan ka so na zama baiwarka, zan ringa ma wanki da guga. Zan yi. Zan rarrashe ka har sai ka yi barci. Da safe in tashi in ɗora maka ruwan wanka. Zan yi maka biyayya da babu wata mace ta yi a tarihi. Don Allah ka amince ni. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka fitar da ni daga masifa. Ni ce masifar? Tabbas wannan masifa ce. Dan Allah ki cire ni daga rayuwarki, ni ban shirya aure ba. Rabin raina ya aka yi ne. Faɗa min abin da ya faru. Ya za ka shigo mutane cikin gida ko sallama babu sai ka ce a garin maguzawa. Babu yaro a kofar gidan ne, kuma ina son ta. Shi muka gidansa ai gidanmu ne. To bari in faɗa maka, ladabi da biyayya da girmama manya shi yake ba wa yaro duk abin da yake bukata. Na ganta a cikin damuwa ne. Shin me yake faruwa ne? Ya za ka rinka shiga cikin hurumin iyalina? Me naka a ciki? Ke, wuce ki ɗauki nikan nan ki wuce ki tafi kai min nika. Ke! Aje. Aikin da kike yi yayi yawa. Ya kamata ta rika samun lokacin huta. Ina yawan ganin ta a hanya ta je aiki. Idan na dawo gida ma sai in ganta tana aiki. Wayya haka ne. Kai waye da zaka koya wa uwa yanda za ta tarbiyyantar da ɗanta? Allahu akbar kabira. Ni masoyinta ne. Assalamu alaikum. Yaya Maryam, lafiya? Umma, me yake faruwa? Wai wannan ne zai shigo mutane gida kai tsaye sai ka ce a garin maguzawa. Ka yi haƙuri Garzali, za ta zo za ta same ka a ƙofar gida insha Allah. Har yanzu hankali na ake gani. Ina fatan kada a tilasta ni in bayyana haukana akan wacce nake so. Ina jiran ki a wajen masoyiyata. Sai ki tafi ki je ki same shi. Domin waɗannan shashasha in muka sake afko mana zai cikin gida. Domin ina ganin waɗannan irin waɗannan tambaɗaɗɗin su suka dace dama da ke. Shashasha kawai. Haba Adam, ya za ka min haka? Abin da nake so in ji ya fara fitowa daga bakinka kuma sai in ji a bakin sarkata. Yaya, ni fa maganar gaskiya ni fa ba budurwata ba ce. Kamar yaya ban fahimci ka ba. Kawai dai tana so na ni kuma ba na son ta gaskiya. Ina magana ne wannan. Ba ka son ta kuma ka turo ta? Ni fa ban san da zuwan ta. Kuma ma yanzu ma na mata kashe ni kar ta sake zuwa nan. Amma yaya dan Allah dan Allah wannan maganar ba ta nan dan Allah kar ka faɗa da jikaji. Adam, mu ba yara bai kamata ka rika saka ma cikin wannan yarintar. Ya za ka rika mana irin wannan abu ne da ka san kowa yana buƙatar da yau ka kasance wanda yake da aure. Mahaifinka na so, ni ina so, duka ƴan uwanka wannan ranar suke jira, amma kuma sai ka rika wasa da hankalinmu. Amma yaya sai na kamar shekaru na ba su kai da za a damu da suna aure ba. Wannan bai san banza ne. Aiko shekarunka kai ne wanda ya cancanta da aure, tunda har ka iya kammala karatunka kuma kana yin aure. Babu abin da ya rage maka. Amma ka je kai tunani, ya kamata ka san cewa cikar kamalan namiji ya kasance yana da mata. Ki haƙuri fa, za ki ga ina jijji da kai ina nuna jagoranci. Babu komai haka nake.
saboda gaskiya ni ba zan taɓa jura wannan matar ta ci gaba da yi miki abin da take ba kin ji ko ban taɓa haɗuwa da yarinyar da lokaci guda na kamu da santa kamar ki ki haƙuri kai zo nan zo awara ce akwai leda akwai leda to juye ta a ciki guda nawa ce duka to tashi ka tafi kuɗin 100 ne kai me kake ga kuɗin naira 100 ne juya ka tafi Allah saka me kace haka nace Allah ma albarka oh na dauka zagi kai kin ji ko tashi ki je gida ki ci ke ni fa ba min irin wannan alkunyar kawai ki je ki ci bai ki dan sai na zo Allahu akbar kai biyu me ta gaza gaskiya abokina kana da saukin kai wai me yasa ba za ka rufe ido kai yarinyar na rashin mutunci ba babu abin da ban mata ba na mata hayaniya na mata barazana gaba ɗaya ta ki saduda to kai yanzu yaya za ka yi ni ba na ce ba mutanen gidanmu ne ba na so mu samu matsala da su naga kuma sun fara fushi to kai me yasa ba za ka yi auren ba kawai saboda ban samu da ta kwanta min bane a cikin raina hawa abokina ka je Dubai ka je London ka je Egypt ka je waye duk wannan kasashen da kake waya baka samu wacce taima ba gashi ban san hanyar garin arziki ba na baka ka san a abokina ba za ka gane ba ni dama ina so ma da ka raka ni gidan gona karɓo abban mu kai da nono amma kuma gashi na kana cikin damuwa kuma ba za ka iya kar ka damu zan raka ka dama ina so dan yi wata tafiya ne ko da ta awa ɗaya ne ko dan in samu canjin waida gidan ne ya zame min wani iri gidan ya zame min boring in je in raka ka ba matsala oke ba matsala kaga da Allah kar ka gaya min magana zan bi ka ne farin kwakwalwa ta samu nutsuwa da kwanciyar hankali Iye, wato ma har aware je ya siya miki. To bari in gaya miki kar ma ki sa wannan a ranki. Ke ce fa ne zaki je ki siyo min kamiya, ita kuma ta ɗauki niƙa na ta kama hanya yanzu nan ta wuce ta je ta kai min. To sai mu tafi tare umma. Ban ce haka ba kuma ban yarda da haka ba. Idan kuka tafi tare za ku je ku ci gaba da hirar ku, shikenan ni ku sani ina zaune zaman jiran ku. Abin da nake so da ke ki aje wannan awara ki kama hanya ki wuce ki kai min niƙana kin ji ko? Ku 'yan zumunci. Aunty Mero! Aunty Mero! Aunty Mero! Niƙa za ki kai? Na dawo daga makaranta ba abin da nake yi. Raka ki? Aunty Mero kenan ba mai duka na. Saboda na dawo na ce musu zan je gurin Aunty Mero. Don haka kin ga ba wanda zai neme ni. Kawo in riƙe miki. Ada lafiya. Ada lafiya.
da ake duka matanmu suna da hali irin na wannan nutsuwa ya kana sanin ya kamata sai madan biya da duka matanmu da mun ji daɗin auren su wallahi. Ban taɓa jin wani ya faɗi mara kyau akan wannan baiwar Allah ba. Zai wahala ka samu wanda zai aibata ta. Allah ya alulan nan ka bani butan nuna.